wannan yaro ya faɗa. To abin takaici ne kasancewar Najeriya yanzu demokaradiyya ake yi, kuma in za a yi demokaradiyya kamata a yi ta gabaki ɗaya. Ba ana nufin a zagin mutane ko kuma a cewa jama'a ta mutunci ba, amma abin da wannan yaro ya faɗa in ka duba a zahiri za ka ga haka. Ita Aisha Buhari a matsayin ta shugaban kasa, duk abin da take ci yanzu kudin talakawa ne take ci, ba kuma ita kaɗai ba. Dukan mutumin da ya zama yana aikin gwamnati kudin talakawa ake ɗauka a biya shi. Saboda haka dan an ce ka ci kudin talakawa ka yi kiba, a zahirin maganar kirwa sai ga cewa kaman ba wani abu ne mai matsala ba. Amma kuma irin wannan furucin ai akan yi zargin wannan ana yi ne akan kudin talakan kaci amma na haramun ne ba ta hanyar da ta dace ba. To shi ne nake so dama kai ka gaba ta biyu, a kaddara cewa ya faɗa ne da zaki ko kuma da kokarin ya ce ya ji fitar da wata kalma. Ya kamata idan mutum ya ba daidai ba a mishi hukunci, muna goyon bayan a hukunta shi. Amma hukuncin da muke so mu gani shine sai mu ga hukunci daidai da wanda ake wa sauran mutane. A dokokin Najeriya mun san cewa defamation laifi ne, amma me defamation wato bata suna. Bata suna. A kasashen duniya da dama wanda ake demokradiyya kamar America yanzu, a US, ba za ka mutumin dan siyasa ba zai iya zuwa kotu ya ci kes akan defamation of character. Saboda abin da ake cewa shine a Sullivan decision, duk mutumin da ya shiga cikin siyasa ko kuma ya zama dan shugaba ne na mutane, to dole sai ya saka fata mai kauri a jikinsa kuma ya tushe kunnensa, domin dole sai jama'a sun gaya mai maganganu kala a cike kaza, dole sai kaba jama'a dama ta faɗa albarkacin bakin su. Wannan ya nufin cewa ka zagi mutum barki na, amma dole dai mutum da yake siyasa ko shugaba dole ya zama ya ji ya ki ji, ya gani ya ki gani. Sannan kuma hukuncin da aka wa wannan mutum na a taho daga Abuja a kama shi, inda ba mata shugaban kasa ake zargi da yayi wa wannan ba, to da ba za mu ga an yi mishi ba. Kamar yadda rahotanni suke faɗa cewa an dake shi, an ɗaure shi wurin kwana 10 wani abu, sannan kuma ba a gaya wa iyayensa ba, kamar yadda dokoki suke faɗa cewa idan an kama mutum sai an gaya da dalilin kaman, kuma sai an gaya wa 'yan uwansa, an hana lauyoyi su gan shi, an hana ya ga kowa, duk akan a ce wai dan ya zagi mata shugaban kasa. Wannan hukuncin ya fi ƙarfin laifin da ake zargin sa da shi. To amma me ya kamata a yi yanzu bisa tanadin doka? Bai kamata ma a ɗauke shi a fita da shi wajen Jigawa ba. Tunda a Jigawa yake, a nan yayi laifin, a kotun Jigawa za a gurfanar da shi a mai hukunci a kotun Jigawa. Idan ya tabbata cewa abin da ya faɗa ɗin ƙarya ne, sai a mashi hukunci. Kuma shi defamation ba ka iya hukunta mutum ma sai an tabbata abin da ya faɗa ƙarya ne. Ko ca kai mutum ɓarawo ne, kuma ya zama a gaske ɓarawo ne, ba kamata mai suna ba. Wannan shi ne dokokin Najeriya. Sai dai duk wannan maganar da ake, babu jami'an tsaron da kai tsaye suka fito suka ce su ne suke tsare da wannan yaro, ya za a yi kenan? To shi ma wannan da kare doka ne, tunda dai an yarda cewa a hannun jami'an tsaro yake, kin fitowa su ce yana hannunsa shi din ba yana ƙara nuna abubuwan da aka yi na ba daidai ba. Nauyin sanar da iyalansa akan jami'an tsaron yake, kuma dokoki ne a rubuce, kuma an karya su, kuma a kokarin ana so a hukunta wanda ya karya doka. Awa 24 aka yadda a rike mutum, shi kuma yanzu an rike shi kwana sama da 10 wani baki. Muna kira da kakkausan murya cewa lallai a saki wannan yaro, kuma a bashi hakuri na cin zarafin da aka mishi, kuma a diya ta kuɗi mai yawa a bashi sakamakon shiga cikin zarafinsa. To amma ita ma ba kwa ganin tana da haƙƙi in dai har ya tabbata an yi mata wannan ɓatanci ɗin? Wannan matsayin mu ce, ai mu ma ba mu ce ba mata ɓatanci ba, idan ya mata ɓatanci ko ya mata ƙarya, to shi kenan a hukunta wanda ya yi laifi, amma kada a maka hukunci wanda ya fi girma da laifin da kai. Magana da muke yi, a kai shi kotu a mishi hukunci in ya kama. Mahaifan ɗalibin wanda ke aji 4 a jami'ar tarayya ta Dutse sun ce kama Aminu Adamu Muhammad ya jefa cikin tashin hankali da kwanan zilimi, sai da aka shafe tsawon kwanaki kafin samu labarin ɓace.